yahe ma juna, a yi zaman hulɗa, a mance da wani abu. A'a, wannan magana ya yi ta kuma sai ya zamanto magana ta yi kankaro da wanga aikin da aka bashi, kuma ta yi kankaro da wanga wata wanda muke ciki na Ramadan. To lalle mu ga kanmu karan kanmu lokacin da an kai zaman taro wanga na ƙasa, babu shahi ko guda inda an ka kawo zancen a ce a yahi wani abu, babu shi. A yahi ɓannar da an kai babu shi. Kai tsakanin ma zaman ɗan adam a ce a yi ma juna gawara, ba wanda ya kawo ma zancen gawara. Magana wadda an ka kawo an ka ce a zamana a yi shari'a, sai an yi shari'a kowa ya ɗauki laihin shi. Lokacin nan in yahiya tana yahewa ta yahewa, amma da yake lokaci ne na azumi kuma an zo an kai mai alkawalin da 'yan ƙasa sun ka ɗoka, ya samu hanyar da ya yi wannan magana shi shugaban ƙasa cikin wanga lokacin da ake ciki. Magana ce can wadda ta shahe shi da 'yan ƙasa, irin jawabin da ake yi, amma cikin wanga aiki na zaman taron ƙasa babu shahi ko guda ko kaɗan, ko da dai kan aka wa inda an ka ce a yi ahuwa ko a yi sulhu ko a yahe ma juna, babu shi. Amma shi shugaban ƙasa da ya zamanto shi uban kowa ne, kullum yana bisa ga hanyar neman da za a samu kwanciyar hankali. Shi da kankan shi ya san da akwai tashina akwai ɓacin rai kwarai dangance da abubuwan da sun ka wakana. Dole ne zai sa kira ya ce ma mutane cikin wanga wata da ake ciki shi abin da yake wata ne, amma mu 'yan ƙasa ba abin da mu muke wata na ba, shi abin da yake son a yi ne, amma mu ko kaɗan ba mu kawo wannan zancen ba. Zancen shi ne na shugaba, na ganin watan menene ya dace da a yi, ko kuma menene shi yake ganin ya dace a yi. Amma mu ga zaman mu na taro ba mu kawo zancen yahiya ko guda ba mu kawo zancen a ce a yi pardon ba, ko kuma a yi wani reconciliation, ba a kawo zance ko guda ba cikin wannan takardun. Gasu yanke hukunci tun da takardun da mun ka bashi katari ne an ka yi cikin takardunmu, babu wuri ko guda shahi guda inda an ka ce a yahe ma wani laihin da ya yi, ko kuma mu zo mu gawarta ma juna bisa ga abin da mun ka yi, babu shi. Waɗuwa ce ta zo daidai da zama, an kai mai takardu na zaman taron ƙasa, alkawalin da 'yan ƙasa sun ka ɗoka, ya kasance cikin watan azumi ne, ya samu hanyar da ya yi wannan abun don saboda zuciyoyin mutane su kwanta. Don saboda yau inda ba dan da mutane suke tsammanin za a yi tahiya ta gari ba, kuma suna jiran, ai shi ɗan Nijar kullu yomin yana tsammanin za a yi shari'a, dan 'yan Nijar suna tsammanin za a yi shari'a ne gurbin gaskiya suka yi wannan hankulin. In ba don haka ba, dangance da abin da ya wakana a wannan ƙasar, wa'ansu yanka suke su yau ko naman su ɗanye ana ci, kuma yau wasu zaman su gidan kasu ya yi musu yau suna waje da irin abin da za su fuskanta. Don haka yau ake son a shinhiɗa justice, dan in ba justice an ka shinhiɗa ba, aka hidda ma kowa hakin shi, to duk abin da za a yi na banza ne. Mutane sun san abin da sun kaji cikin rayuwarsu, sun san kuntutawar da an kai musu na ba gaira ba sabat, ana ɗaukan mutane ana kai su gidan kasu, a ɗauke ka a kai ka gidan kasu ba lahin tsaye ba lahin zamne, don saboda dalilin siyasa ba komi ba.